To ai shi wannan gwamna ai ko kurma san hadari kamar yadda na ce maka dazo idan bai ga cida ba ai ya ga baki gabas ai an ga effort din da yake ta yi ai mun gani mun ga bakin kokarin shi ya buga nan ya buga nan ya buga nan ya buga nan ni ban yarda da wannan magana da ake cewa za a je a sake dan ta'adda yawancin su akasarin su ya kamata mutane su fahimci wannan akasarin mutanen nan akasarin su ba 'yan ta'addan ma bane dangin 'yan ta'addan ne. Domin sanin halin da duniya take ciki, ku kasance da Beat Hausa. Su al'umman nan da ake mulka ko suke ƙarƙashin gwamnati, su suka san bala'in da ke tattare da su. Su kuma ita kuma gwamnati ta yi hito na hito da 'yan ta'addan nan. Yau su buga nan gobe a buga nan da mutanen 'yan ta'addan nan suka ji wuta ta kai musu karo hankalinsu ya tashi suka fara kawo tayi ga masu unguwanni da ke kusa da su cewa shin wai ita gwamnatin nan ta cika taurin kai shin wai ita ba ta zuwa ta sasanta da mu. Masu unguwannin nan suka fara tuntuɓar magaddai masu gari suka ji to tunda mutanen nan suke son a zo a yi sasancin nan da su to bari su je su isar da hakimai suka je aka gaya musu su kuma suka isar da mai martaba sarkin katsina mai martaba sarkin katsina ya ce shi dai al'umma shi ce da dan ta'addan nan da wanda ma ba dan ta'adda ba duk al'umma shi don Allah ya dora mishi nauyin waɗannan abubuwa saboda haka tunda mutanen nan su suka nemi a je a zauna da su to ku hakimai ku je ga shugabannin ƙananan hukumomi ku gaya musu abinda mutanen nan ke bukata. Aka je aka sanar da shugabannin ƙananan hukumi suka sanar da ma'aikatan nan ta tsaro ita ma'aikatan nan ta tsaro ta ce to tsaya bari mu gaya muku gaskiya ba za mu yadda mu zauna da mu ba ku dama ku zauna da mutanen nan ba sai in an ba sai aka wani abu da ake ce mu template ta tsara mata ga conditions din da mu za mu yadda in za ku in sun yadda ku zauna da su in har za a amsa kiran akwai sharuɗa template aka ba su template din nan idan kun je to na farko dai mutanen su aje makamansu in sun aje makamansu in za su yadda in sun yadda za su aje makamansu akwai kuma ba za su ƙara zuwa su kama mutane ba za su ƙara zuwa shiga cikin garuruwa su yi ta'addanci ba za su ƙara zuwa su rika mutane fyaɗe ba ko suna kwace mutane dukiya ire-iren waɗannan abubuwan masu garin nan suka dawo suka ƙara just kamar sun samu liaison officers wanda suka shiga tsakaninsu da masu gari aka ce to mutanen nan mun yadda za mu zauna da ku amma bisa ga waɗannan sharuɗa suka ce a taho a haɗu aka zauna da su masu gari wannan suna jin tsoron haɗa musu wannan dai aka dai samu aka dai shiga aka Allah ya bada sa'a aka zauna da mutanen nan mu nan wurin muna neman su kuma can suna neman mu kamar abin da ake cewa wani operation fire for fire wani shiri da BBC ta rika yi nan muna neman sa'a su suna neman sa'a mu daga ƙarshe dai aka zauna aka gindaya musu kun yarda za mu amince za a yi kaza to amma su ma sai suka ce to mu ma muna da bukatunmu masu gari suka ce to me ke bukatunku suka ce bukatunmu na farko mu bala'in nan ya ishe mu a kyale mu rika shiga cikin mutane mun gaci da shigar tunda sun gudu sun koma can sun yi tungana ana ta dauki ba daɗi kuma makarantunsu da suka lalata tunda makarantun ai akwai su an gina musu amma saboda wannan bala'in malaman makarantar ma sun bazo inda suke saboda haka makarantunsu a dawo a ci gaba da koya ma 'ya'yansu su ma su zama mutane na gari sannan asibitocinsu kuma a gyara musu madatsunsu na ruwa a gyara musu duk waɗannan conditions da suka bada sun yarda da a zo a yi wannan sannan kamar yadda tambayar da kai na a sake ɗan ta'adda ina son in yi gyara ba ɗan ta'adda kai tsaye aka ce a saki ba mutanen nan wajen condition da suka zayyana cewa suka yi idan misali sun kai samame wani ƙauye idan suka kai samame wani ƙauye aka ce ai akwai wani to jami'an tsaro da 'yan banga da 'yan sa kai wani lokaci sukan kai su kuma samame ƙauyukan da aka san akwai ɗan ta'adda a wurin saboda idan aka ce za a kamo
dan uwan shi da tunanin ko wani mahaifin shi za a kama, wani mahaifin shi, wani kanwar shi, wani yashi, wani dan uwan shi, da tunanin cewa idan an kama maka wannan dan uwan naka za ka zo ka je ko ka ce za ka yi beli ko makamanta irin wannan abubuwan wanda jami'an tsaro ta da wannan weapon din su kama ko makamashin da za su rike ka idan ka je. Kai dai na san lokacin da kai muke ta shiga gwagwarmaya muna ganin yadda waɗannan abubuwa suke, to Allah ya kawo sauƙin wannan abu kamar yadda na faɗi jiya, ba wanda ya kawo wannan sauƙin sai Ubangiji. Na faɗi cewa idan da ba a saukar da aya cewa bayan tsanani akwai sauƙi, da ni ina iya yanke hukunci in ce har abada wannan ta'addancin ba zai wuce ba. To amma matsayin musulmi da aya ta zo da wannan, shi yasa ne imani na tabbata har ga Allah za a waye gari wannan abu ya zama tarihi, wanda gashi yanzu muna ganin sannan Allah ya kawo mu wannan sauki abin na zama tarihi. Misali kamar yadda na bada ko bayani ran nan, kai ka san Wurma kuma nan ce mahaifata, a sai da aka waye gari saboda ta'addanci wannan garin na Wurma ranar Juma'a mutum 3 mai girma gwamna ya je ya tadda a garin, duk garin nan kowa ya tashi saboda tsabaragen ta'addanci. Amma yau an waye gari Wurma yau ranar Litinin idan aka yace ka zo bute ka je ka ga shara, lokacin da aka fara wani abin shara aka yi ta yi duk ranar Litinin, duk karamar hukumar Kurewa kasuwa wadda ta kai kasuwar Wurma ci, amma sai da ta koma ni har na ce mun nasab kaman taba ganin revenue kwabo ba ya zo daga kasuwar garin Wurma. Amma yanzu ran nan mun yi magana da ciyaman karamin hukuma, ya ce idan na ga kuɗin da ke shiga da suke fitowa daga kasuwar Wurma, ya ce billahi lazi sai na ƙara gode ma Allah, domin kuɗin ma da suke shigo musu yanzu da su ake gyara musu hanyar da ake shiga inda suke. Kaga Allah ya kawo mu saukin wannan al'amari. Saboda haka mutane ne wanda da zaka ga mutum baya ma da inda zai je ya tsuguna, amma yanzu Allah ya kawo da darajar sasancin nan da aka da mutanen nan. Yau Wurma idan ka je zaka tada mutane wa kofar gida suke kwana, sun yi nomansu, sun yi da nomansu, duk huddatayya su ta yau da kullum an koma normal yadda ka san bai taɓa faruwa ba. Saboda haka wannan al'amari ni tsakani da Allah na ji daɗi kuma na yi wa Allah godiya idan na ban mutu ba Allah ya gwada mana wannan sauƙi da Allah ya kawo mu. Ko kurma ya san hadari idan bai cira baya ga baki gabas. Ai kai da zuwa ma za ka ga an rubuta farin ciki ga mutane, domin kamar yadda da ce 'yan ta'addan nan cikin mu suke, danginmu ne, mun san gidajensu, an san iyayensu, ana huddatayya da su, amma suka ware suka koma suka je suka yi ta'addancin nan. To kuma tunda Allah ya sa an sulhunta sun dawo sun ce kai su za su zo su ci gaba da hudda da jama'a, kaga alhamdulillah ba abin da za mu gode ma sai mu Allah godiya. Jama'a suna nan suna farin ciki suna jin daɗin wannan al'amari, domin da ka je zaka ga ma ana ta rubuta farin ciki ga al'umma. Ai ba kowane gida ake samun lalatacce ba, duka sun lalace. An je a kama wannan sai aka gaba shi, wani wurin ma faɗa aka yi gaba ɗaya sai aka raruma aka tai da mutane. An kama wannan kuma an kama dan uwan shi saboda dan uwan shi na daji, wannan to irin waɗannan mutanen ko yanzu haka cikin shari'a ake ta yi, ana shari'a da su, wasu an tabbatar ma da wani bai ji bai gani ba, kawai yana tahiya ne aka kama shi. Amma a ce an kama dan ta'adda gangariya a cewa a sake shi, ni bai yarda da wannan magana da ake cewa za a je a sake dan ta'adda. Yawancinsu akasarinsu ya kamata mutane su fahimci wannan, akasarin mutanen nan akasarinsu ba 'yan ta'addan ma bane, dangin 'yan ta'addan ne. Wani kamar yadda na ce maka dan uwan shi ne ya yi ta'addanci ko yake daji, sai aka zo aka kawo samami a gidansu ko a unguwarsu, sai a yi tunanin dan akwai wani lokaci akan ce bari a dan taba maka a rike maka wannan, dan idan ka ci kada kana iya dan dawowa ka zo ka ce bari ka zo dai ka kai kanka, ko ka je ka ce zaka je kai belin din dan mahaiyanka ko mahaiyarka ko san su zane ce. Waɗannan mutanen yawancin su ne aka kama. Kuma idan aka kalli ko da suka zauna da sarakunan nan wajen sasancin nan, ai sun ce masu to mu muna da mutanenmu a wurinku waɗanda ba su ji ba su gani ba su ma cikinmu, amma danginmu ne ko su kuma su iyayenmu ne, amma shin mu za mu saka muku duk mutanen da muka kama muku kamar yadda kuka nema. To mu kuma muna son wanda aka tabbata a bincika ba su da laihi a sako mu kayanmu danginmu. Ni wannan shi ne na san
wanda na ɗan karanta daga baya kuma na bi su sarakunan suka rika gaya mani wanda aka yi wannan zaman dil ɗin da su. Duk lokacin da ka ga labari ko an yaɗa shi ko a rubuce ko kuma an furta shi wanda ya shafi gwamnati, kamata ya ka nemi masu ilimi akan wannan labarin. Musamman in ka kalli wannan kes, ai akwai ma'aikatar shari'a. Ita ma'aikatar shari'an nan ba mahaukata ba ne, suna duba cases ɗin nan su gani wanda ya tsunduma wannan yana cikin 'yan ta'adda, wannan bai yi ba, wannan ya yi, wannan bai yi ba. Waɗannan abubuwan su ya kamata a ce mutane sun rika neman bayanai ga masana kan irin waɗannan harkokin, sai su ba wai kawai a rika siyasantar da abu ba. A kullum abin da nake yaƙa, ni ban yadda a rika sa siyasa ga harkar tsaro ba. Idan ɗan ta'adda ko ya je ga gari, baya cewa wannan ɗan PDP ne ko wannan ɗan APC ne ko wannan ɗan NNPP ne. Duk gari kame uwa da wabi suke yi. Saboda haka idan kau har haka, ni ina ganin akwai waɗanda sai su rika hokewa da guzuma suna halbar karsana, wanda kawai sai su laɓe da wannan harka tsaro ko su rika da gazawa gwamnati ko wani abu, wanda mu riga mun san gwamnatin mu ta jihar Katsina, Allah ya sani ba da ina cikin gwamnatin nan ba. Ni na riga na ga tun ina shugaban karamin koma na ga irin gudunmuwa da wannan gwamnati ta bada, musamman in ka kalli lokacin da shi mai girma gwamnati ya zo ya hau, ai ya kalli wace hanya ma zai bi maganin wannan matsala. Da ya zo ya gano akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai wannan, sai ya tadda ai al'umma da suna da masu kare su, kamar 'yan sa kai ko 'yan banga misali. Ai kaga su ya jawo, tunda su suka nema suna son su rika abu voluntarily, ya jawo su, ya ba sa aka ba su training, har ma aka ɗauke su ayyukan da suka ci gaba da kare kansu da kansu. To mutumin da ya wannan, kana da wani karatu da zaka huru da shi daga baya ka rika neman ka siyasantar da abu. Kuma shin wai shi mai girma gwamnati nan, shin idan wai ya ce ya siyasantar da harkar nan ta tsaro, shin wani benefit ne zai samu? Wace riba zai samu? A tuna mutumin nan akwai duk duniya ƙarshen cikin tsarin dangantaka akwai uwa ɗaya uba ɗaya. Ba ka ba da dalili a yi ku tare da mutum a ce ba ka ƙaunar shi ko ƙaƙani. Shi wata ta'addancin nan sai da yasa aka kashe mashi ɗan uwa ɗaya uba ɗaya. Ta'addancin nan a gidansu aka ji har raɗa aka kashe mai ɗan uwa, an kama mai dangi, an yi wannan. Mu da muka fito yankin da wannan matsalar take ciki, mu muka san irin waɗannan abubuwa. Saboda haka misali kamar mai gida, yanzu mai gida tsakaninka da Allah zai so ya ga gidan shi ya lalace. Duk mai gida so yake ga gidan shi ya yi kirki kuma gidan shi ya zauna lafiya. Saboda haka in bai yi sakaci ba, to ai shi wannan gwamnati ai ko kurma san hadari, kamar yadda na ce maka ɗazu, idan bai ga cida ba ai ya ga baki gabas. Ai an ga effort ɗin da yake ta yi, ai mun gani, mun ga bakin kokarin shi, ya buga nan. Kuma Allah ya sa akwai wanda ma ya dawo da sarakuna martaba su irin shi. Ta yaya? To ai in ka lura, in ka kalli 1999 constitution, ai ya zayyana ayyukan sarakuna. Cikin ayyukan su akwai su rika settling disputes na tsakanin su da su rika sasanci. Kwa riga ya san sarakunan nan lokacin baya da ya wuce ga sunan dai kawai 'yan jeka na yi ka, amma bawan Allah da ya shigo yanzu ya tsaya maido musu da darajar su, jama'a suka kalli ko su 'yan ta'addan da suka nemi a sasantan, ai ta wajen sarakunan suka biyo suka ce ku je ku taimaka ku. Saboda haka wannan daraja da ya farfado musu da ita ta sa har su 'yan ta'addan nan suka kalli mutanen suna da daraja da kima wurin gwamnatin nan, to bari su zo su yi amfani da su domin su ma su samu dama su yi walawala. Saboda haka mutumin da ya maido musu da darajar sarakuna a ce bai ba da gudunmuwa 100% ba. Saboda haka ni ina ganin kawai waɗanda suke son su rika cimma burinsu ta wata manufa ko ta siyasa ko makamata irin wannan, ya kamata su wa Allah su ba irin wannan abu. Su zo inda kana kishin jihar Katsina ka ba da haɗin kai 100% domin al'umma su zauna lafiya. In kaga gwamnati ta yi ba daidai ba, to yana da kyau, ai kowa yana da kansila, kowa yana da ƙaramin hukuma, yana da ciyaman, kowa yana da ɗan majalisar jiha, kuma kowa yana da ɗan majalisar tarayya, sannan kuma kowa yana da mai unguwa, kowa yana da hakimi, yana da mai gari, yana da akwai sarakuna, akwai hanyoyi da dama wanda zaka je ka bada shawara in kaga ana wani abu ba daidai ba domin a gyara mu jiha mu ta ci gaba. Wannan matsalar tsaro muna fatan ta zama tarihi
saboda haka ni kiran da nake daga ƙarshe kiran da nake ya kamata kowa a haɗa hannu da ƙarhi da ƙarhi a haɗu wuri ɗaya domin mu ciyar da jihar nan gaba ɗaya mu kama bawan Allah nan wanda Allah ya ɗora mashi wannan mulkin shi dai mulki ba mai ba da shi sai Allah in ya baka ya baka in kuma ya ga dama ya amshi ba mai ba da shi ba mai amshi sai Allah mu yarda da wannan a matsayin mu na musulmai idan muka yarda da wannan muka imani da haka so ko mene ne sai mu mu Allah mu ci gaba da addu'a Allah kawo mu zaman lafiya domin sanin halin da duniya take ciki ku kasance da Beat Hausa.